matsayar kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wanda muke mata jagoranci shine mun san cewa al'umma musulmi guda biyu suna wannan takara. Al'ummanmu na fatan Allah ya zaba mana mafi alkhairi guda uku. Kusan musulmi guda uku suke wannan takara. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya zaba mana mafi alkhairi a cikin su. Sannan mun yi magana duka, mun yi nazari, mun duba mun ga wane ne yafi. Mun yi magana da shugabanninmu a matakai na ko'ina don mu isar musu da sakonnin da ya kamata don ya zamanto samun saukin haddasa gaba da kiyayya ba tare da mun fito kan mimbari mun yi wani magana da zai haddasa gaba tsakanin al'ummar musulmi ba. Ina fata al'ummar musulmi za su ci gaba da addu'a da kiyaye hakkoki na al'ummar musulmi. Dukkanin wanda Allah zai shugabantar da shi ya ba mu mai tausayin mu, mai kaunar mu, wanda zai kawo zaman lafiya, wanda sanadiyarsa za a samu ci gaba da farfadowa na tattalin arziki mai yawa. Kuma idan da scenario zai canja ya nuna cewa abin zai koma tsakanin musulmi ne da wanda ba musulmi ba, to a lokacin dole mu fito mu ce musulmin nan za a yi. Saboda haka ya kamata a gane wannan, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora, ya sanya albarka, a taya mu da addu'a. Kun ga kasar America ma cewa ta yi kowa ya tanadin abinci na wasu kwanaki, saboda akwai tunanin za a yi rikici da fitintino a Najeriya a lokacin wannan siyasa. Mu ko cewa muke yi a yi addu'a Allah ya kauda dukkan fitina ba tare da an zubar da jinin kowa ba. A yi wannan zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma in Allah ya yarda muna maganganu kamar yadda na faɗi da shugabanninmu kowace jiha ɗaya bayan ɗaya, sai na kira mun yi magana da shugabanmu na ƙungiya kai tsaye mu san me ya kamata a yi don ɗaukan mataki. Sannan kowace jiha tana da irin matsalolinta da damuwarta, mu tattauna mu ba su shawaran abin da ya kamata su yi. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana jagora, ya sanya alkhairi, ya sanya albarka cikin wannan tafiya, cikin wannan ainihin wato gwagwarmaya da aka sanya a gaba.